Assalamu alaikum, ni ne naku dan wasa yau muna tare da waye? Shafi'u Yakubu Tulas dan gari. Malam Tulas dan gari. Malam Tulas dan gari akwai tambayan da nake so na maka. To ina jin ka. Ka san ambulance? Ambulance? Eh. Mota kenan. Ta asibiti. Yawa to, ka san fire service? Wannan motar kashe wuta ta gaggawa ke. To shikenan, ka ji tambaya na. Ka zo ka samu gida na ɗaya da na biyu da na uku sun kama da wuta. Ka gane gida na ɗaya da na biyu da na uku sun kama da wuta. Sai aka kira ambulance su zo su kashe. Wanne za su fara kashewa? Na ɗaya. Me yasa na ɗaya? A shi ne na farko. Ka ji fa abin da na ce. Gida na ɗaya da na biyu da na uku suna ci da wuta. Sai aka kira ambulance su zo su kashe. Wanne za su fara kashewa? Na ɗaya kenan. Me yasa na ɗaya? A shi ne na farko saboda shi aka iske. Na biyu kuma ya haƙuri saboda al'amura ai daman mutuwa wani tashin wani. Ambulance fa? A ambulance ita sai ta ɗauki wanda bai da lahiya. To Malam Shafi'u kun ji daga baki Malam Shafi'u ya dawo kan hanya. To 'yan kallo mun gode.